Ƙasar Taranza ta bayyana a wata taswira mai suna sabuwar taswira. Wannan ba wai bincike bane ya kawo ta, ba kuma wai solution bane ba. An gano ta ne a sabon wani taswira wadda ake wa lakabi da sabuwar taswira, wacce ake wa lakabi da turanci mai suna New Known Map. Bayan nazari da dokan bincike, an shiga wani labirari tsoho wanda yake da labarin duk wata ƙasa take a duniyar nan. Bayan gama wannan bincike, an ƙara gano wasu ƙasashe ƙwaya uku wanda ba sa cikin taswirar duniya, kuma ƙasashen na nan na raye da kuma ɗimbin mutane a cikin su, kuma suna gudanar da shugabanci kamar yadda ya kamata. Inda ƙasar Taranza ce ta farko da aka fara binciko a wannan sashi na wannan bincike nasu, amma mafi yawan wayannan mutane sun gano shi ta wajen tauraron dan adam wanda ake wa lakabi da satellite. Mafarin wannan bincike, wannan mata ce ta bayyana a filin Airport, wato malama ta Taranza. Bayyana wannan matar ya girgiza mutanen duniya baki daya. Taranza ba karamar kasa bace ba, amma mafi yawancin philosophers ko wance researchers an gano da cewa a wannan kasa mai suna Taranza an yi manyan mutane wanda suka shuɗe, manyan masu binciken kimiyya, manyan marubuta, manyan philosophers, manyan jigajigan mutane wanda suka rubuta labarai da dama a duniya, wa'anda da yanzu aka tsananta bincike aka gano cewa yan asalin wannan kasar ne mai suna Taranza. Wasu ma na cewa wannan labarin fim ne, ko da an ce fim ne to ni ma na gaskata wannan zance. Ya za a ce wannan kasa mai suna Taranza a ce wai ba a san wannan kasar ba a duniya? Yaya wannan kasar take gudanar da al'amuranta bayan kuma tana da kuɗi nata na kanta? Ni dai gaskiya ban yarda da wannan labarin ba. Akwai marubuta da dama da ya kamata a ce an san tarihin wannan kasar mai suna Taranza. Masu kallo za ku yin tambayar ku a comment section domin ni ma in duba gani na ƙara yin dogon bincike ni ma. Wannan shine cikakken labarin da ake ta faman yadawa a duniya. Wannan matar jirgi ya sauke ta a Tokyo, inda ma'aikatan airport din nan wato JFK suke binciken passport ɗinta a New York. Amma wani abin mamaki daga wannan mata, agent da ma'aikata sun yi arrest din wannan matar sakamakon wani dalili guda ɗaya. Dalilin kuwa shine ganin wannan passport din nata an ga tunan wata ƙasa wacce babu ita a tarihin duniya, ko in ce a map din duniya gabaki ɗaya. Na san da yawan ku za ku ce wannan wace ƙasa ce. Sunan wannan ƙasar Taranza. Wannan dai mata ta daga wannan ƙasa mai suna Taranza, kuma wannan sunan ƙasa Taranza babu shi a map din duniya, ko in ce a tarihin duniya gabaki ɗaya. Amma gashi wannan mata ta da passport ɗinta daga ƙasar mai suna Taranza. Na san mai kallo ko mai saurare zai so ya ce wannan wace ƙasa ce Taranza, kuma haka zalika wannan mata an dauke ta domin zuwa bincike a gano shin wannan da wace ƙasa take. Binciken bai kai ga yin nisa ba, amma wannan mata an hango ta a wani guri inda aka killace ta da so a bincike a gano me yake damunta. Kanka ce me yake mana tsaro ta dauki wannan mata a wannan guri inda take yin waya. Bayan ta gama yin waya, dauki wannan mata zuwa ɗakin tsaro na bincike, inda aka kai ta ɗakin tsaro. Ɗakin tsaron nan wannan shiru ɗakin tsaro yake bashi da wani abu ko alamu, sai dake borin tsaro ta koina. Kanka ce me kai ga wannan mata ta bace, amma ke mana tsaro ta dauki wannan mata ta ga bacewar ta. Amma tura da bincike daga wannan mata da DNA test din da ake mata, ba kammala bincike ba ga wannan mata ta bace. Shin to wannan mata, mu je mu duba comment section domin za mu iya samun dan garin su wannan mata a comment section. Ko kun san da cewa an gano akwai wannan kasar mai suna Taranza? Ma kallon wannan bidiyon shi ya tabbatar mana cewa akwai wannan kasa mai suna Taranza, wani tsibiri ko in ce a wani yanki na America wato USA. Wannan yanki mai suna ko in ce wannan gari mai suna Taranza iya cike daga cikin yankin USA, amma abu mamakin shine wai babu shi a cikin map din duniya ba. Bayan binciken da aka yi, an gano wannan kasa mai suna Taranza, inda aka yi bincike a wajen wannan matar da aka kama aka ce ba a san daga inda take ba. An gano cewa wannan kasa mai suna Taranza, amma Hausa sun ce ai da abin ka sai dai kai ka iyayenka domin Allah ya riga ya fika. Abin mamaki anan shine wayannan mutanen ba suna da kuɗi nasu na kasar Taranza, suna da kuma bankin kasar su, suna da kuma duk wani abu da ake da bukata. Wannan kasar Taranza suna da komai nasu na kansu, kuma an yi harsashe an ce wayannan mutanen wannan kasar akalla sun kai mutane wajen biliyan 50 ko zuwa 6. Bayan binciken da kuma an gano wannan kasar na ɗaya cikin kyawawan kasashe a cikin duniya, inda wannan kasar take da ma'aikatan polisa na kasar ta na kanta, take da kuma inda ake yin passport. Sau da dama wannan yan kasar sun sha barin kasashen su tafi wani gurare da dama, amma yau a karo da farko zamu ce aljana daga wannan kasar ta fito ta bayyana a wani guri da take aga ta bace. Amma ni ana wata nan wannan matar fa aljana ce daga wannan kasa mai suna Taranza. Wannan mata daga cikin matan da aka ce sun fito daga wannan kasa ta Taranza, amma turawa na binciken gano wai shin me ummul abaisan wannan kasa, kuma a ina take, kuma ya take, kuma me take gudanarwa. Nasara kenan.